السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Al'umman duniya barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa da ku a cikin wannan gida namu na Jamul Barakatu, gida mai matuƙa albarka, gida mai girma, kogin asiri, gida mai ɗumbin daraja, gida ne mai ɗamara mai albarka. Wallahi wannan gida namu har ga Allah ana fitowa da manya-manyan sirrika. Mu kanmu wani sirrin sai mun sake shi muke shan mamaki, ya aka yi muka ba da wannan sirri cikin ƙanƙanin lokaci, ya aka yi ‘yan uwa ba su cika bibiyan mu ba sosai muka ba da wannan sirri, muka fito musu da wannan sirri mujarrabi, bayan muna ta nusar da su ci gaba da bibiyan mu da mana subscribing a duk inda suke a faɗin duniya, su mana subscribe su danna alamar ƙararrawa saboda samun manya-manyan shirye-shiryenmu idan mun ɗora, da zarar mun ɗora mutum zai gani duk ƙasar da yake. To alhamdulillah, duk da hakan dai ba ‘yan uwa muna yi wa Allah godiya da fatan alkhairi. A yau ga mu ɗauke da wani sirri na Jamul Barakatu, sirri ne mai ɗumbin albarka, sirri ne matuƙar zaman lafiya. Ina mutumin da jifa yi masa yawa, ina mutumin da aka sa shi a gaba, ina mutumin da duk harkan da ya kama sai ta dagule, wa iyaz billahi, ina mutumin da baya sati sai ya yi rashin lafiya, wa iyaz billahi. Ina mutumin da yana sana'a har sana'a ne ya durƙushe, bayan ya durƙushe din ma ba a ƙyale shi ba da jifa, aka ga sanda aka ga ya kwanta. Alhamdulillah, ga wannan sirri na ka he ayin sad wannan sirri ne mai matuƙar albarka, sirri ne na Jamul Barakatu, sirri ne mai ɗimbin muhimmanci, sirri ne na sirri ne na ya ƙabilu, sirri ne wanda duk wanda ya saka a gaba ba zai zauna lafiya ba, sirri ne na ya hafizu, kuma sirri ne kuma na ya ƙaharu, kuma sirri ne na ya dafi'u. Alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama, sirri ne na ya dafi'u. Wannan sirri ana kamar yadda kuka gan shi ‘yan uwa, ana jan shi ne tsawon kwana 8 kwarai da gaske. Kamar yadda aka yi wannan rubutu, za ka zo yadda ka ga wannan hatimi haka za ka zana shi akan allon ƙasa, kwarai da gaske, allon ramli kenan wanda malamai suke bugawa, kwarai da gaske. Don wannan aikin ga hakika sai dai malamai, amma duk wanda ya ga zai iya yi zai iya nema shi ma ya haɗa. Yanda aka rubuta wannan hatimi haka za ka rubuta shi na Jamul Barakatu. To nan gurin tsakiyar hatimin gashi an rubuta Muhammadu Azra'ilu. To a ƙasan Azra'ilu da saman Muhammadu za ka sa buƙatarka, ko kuma shi suna ma ɗin Muhammadun nan, ma ɗin nan sai ka buɗa sai ka sa buƙatarka, ko kuma sai ka sa wannan jifa-jifa da aka yi sai ka sa sunanka da sunan mahaifiyanka. Mahaɗin ma sai ka sa shi ima na gaba sai ka sa sunanka da sunan mahaifiyanka. Shi kenan sai koma gefe sai ka sa shi allon a gabanka. Ana samun ƙasan gidan tururuwa 100 ƙasan gidan tururuwa 100 da shi ake aikin. Ana neman nono ƙwarya 3 in za ka shiga aikin. To alhamdulillah, sai ka ja ya dafi'un nan ƙafa 10,000, za ka ja ya ƙabilu 10,000, ya ƙaharu 10,000, ya hafizu 10,000. To alhamdulillah, shi kenan ka gama aikin. Za ka ja ka he ayin saɗin nan, to shi ma za ka ja shi 3,383. To albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kenan ka gama aikin ka. Tsawon kwana 3 za ka yi haka. Yau idan kai za ka ɗauki ƙwarya ɗaya kai sadakar nonon nan, gobe idan kai za ka ɗauki ƙwarya ɗaya kai sadakar nonon nan, jibi idan kai za ka ɗauki wannan nonon ƙwarya ɗaya kai sadakar shi. Shi kenan aiki ya gama. Za ka samu shekararrun zakaru guda 3 za ka yanka su farare, kar a yadda a samu wanda ba fari ba. In ka yanka su shi kenan sai ka rabar wa al'umma saboda mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kenan abin da ya kamata kai, sai ka samu kuli ka daka, ka samu maiwa, hatsi kenan, gero da dawa, gero ka samu gero, ka samu farfarar dawa, sai ka daka su sama-sama, sai ka haɗa su da kuli ka daka, sai ka je gidan tururuwa guda 7, ka je can ka zuba, ka je can ka zuba, ka je can ka zuba, ka ce hadaya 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 hadaya, sadaka kenan, hadaya hadaya. To alfarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya wannan sirrin, in jama'a kake nema za ka ga abin mamaki, za ka ga ikon Ubangiji. Wassalamu alaikum.